malam da wadan baka in faɗa malam da zai ne maka zan kunya ba. Ya kamata a ce malam fa gaskiya abin nan fa ka san mutuwa wata lama take. Ya kamata mu kokari mu koma ga Allah ake nan mu daina. In ya nan dai ake nan da muke babu wata kwai mutuwa malam ni har dan ba ko ta wuri. Ka ga dai mutuwa zai ba sallama take ba. Ka karbi hawata. Ta yi dakata. Kar ka ga nayi ma shiru kaga kana so ka kawo min zancen banza zancen wuta. Idan abun ya zo baka danawa. Kuma rashin auren nan kai kanka ka sani. Idan ba ma samu muna dan malintan muna dan yin musu rukiya ta ina za mu dan rinka so kake a kamo ni a sabon gari. Malam ya zan yi so a kamo ka cikin gari. Malam abin so a kamo ka amma malam aikin ma da aure ai sai fi zamu malam. To saboda haka ba na son ƙara jin maganar nan. To kai haƙuri. Idan aka zo idan na shiga na rukiya baka nake kai ma ka shiga kai rukiya. Wannan haka yake malam. To saboda haka ka rufa kanka asiri ka rufa mun asiri kai shiru da bakin ka. Ba na ƙara son jin maganar mutuwa. Mutuwa wa yake so ya mutu yanzu? Ina kamar da ya auren nan. Kai ka je kai ni dai ba yanzu ba. Saboda yanzu suka fara zuwa rukiya saboda haka ba nan daina. Wai malam tambaye ka mana. Wai ya ruke ya fara yin nan. Yanzu ai ita nake so nake kala. Alaka lafiya malam. Alaka lafiya. Yasa yaran malam shi yasa ba na son rabuwa da ka san rayuwa. Shi yasa in ka juye ne wani lokaci sai in rasa gane hankali. Ba kuma amma idan na gane kai masoyi na ne na. Sai gaba da malam ka san mu yara. Na shiga yanzu je kai wankin kaya na kala daya. To in na fito sai in baka ka shiga ka je ku ga. To ba la sarki to malam. Ya ka lafiya malam. Ta ga haka. Malam yana aiki da kayan da Allah da yaddar aiki da safe aiki da rana aiki malam yana kokari ya yi aikin rana. Kai, Sadiya, ai tun da nake rukiya ban taɓa rukiyar da na ji daɗi irin wannan. What? Ya malam. Laga mata malam. Kusa a baka malam. Let's go! A gama lafiya, a gama lafiya, a gama lafiya. Yarinya da kai ta wajen malami ka san malamin ba aure ne da shi ba. Ya za a yi haka. Na yi kuskure. Abu abu ya fara rinka cewa ka yi kuskure. Bari ni in je in samu malamin ni da kai. Wallahi ina zuwa zan sa mata kai. Baba nan ne gidan? Nan ne gidan? Amalo. Amalo. Ina malam tana ci kasan alƙur'an aljinun ta sun ci wani dubu sau'in da aljinun wa aljin da luki ake wata mana Nagiya! Kautani! Gere! mu je Wallahi